sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Umma ta za a yi? Lahiya ka shigo yanzu? Wallahi umma lahiya lo na dai shigo kawai. To ni da ma ta zan yi. To ya a dawo lahiya. Gara da Allah ya sa umma ta hita. Dama ina so in kira Alhaji Saminu ya zo mu tattauna akan maganar ka. Wa alaikum salam. Alhaji Saminu. Wallahi. Ban majalisa gaskiya na taso. Na taso ga nan na yi cikin gida ga nan falon hajiya. Ok ba dama in kai so sai kai parking din mota sai ka shigo ina ciki. Ok ta ya sai ka zo. Sai na aure ta, sai na aure ta, sai na aure ta, burina in aure ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alaikum. Alhaji Saminu. Ai so. Amun so ya. Bismillah ya wuce. Alhaji Saminu dama abin da sa haga na kira ka ina son ne mu tattauna wata muhimmiyar magana da kai. Masha Allah Alhaji ina saurari. Dama magana da nake so mu yi da kai ya. Mun yi 'yan shawarwari a majalisa baka nan. Dangance da kashe auren Zainab. Subhanallah Alhaji kashe aure? Kwarai ku zan kashe aurenta.
ta fito yin aure. Alhaji ka kusan kuskuren kashe aure kuwa? Kwarai ko ni ko na sani. To Alhaji wace irin shawara ta kun kai a majalisa? Au, to Ko ni ka gani? Wagga shawara ta yi wallahi, amma wani hanzari ba gudu ba. Ina jin ka. To Alhaji wannan shawarar ta yi. Kada sai mun an aiwatar da aikin nan kuma ya dawo ta kanmu. Kaga an kashi kuɗin banza. Saboda Alhaji ka san ƙarya ba ta tasiri akan gaskiya. A'a, ba ruwanka. Kuɗi na ne ba naka ba. Alhaji kuɗinka ne, Allah shi taimaka. Amma Alhaji ka kira lauyanka tare da dokto ka fara zayyana musu halin da ake ciki. Dan ina ganin haka yadda ya ci. Dama ina kan wannan gaban. Amma kafin a kira su, ina so sai mun ji gidan su Zainab mun yi ma iyayenta bayani ga abin da mun ka bullo da shi. Idan sun amince, kaga ba matsala. Lallai Alhaji sai ka aure ta. Tabbas kwarai sai na aure ta. To Alhaji ko mutai yanzu? To mutai yanzu muna ni muka jira. To mutai. Farko da hanta ta kewaya, jini da jijiya ta garwaya, sanki ya kama ni, don Allah karki guje ni, yan mata in kin bar ni. Ladi ku shigo cikin gida. Ku shigo. Ai ba matsala. Ai ku shigo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ladi. Malam Garba a baki na an gare ka. Baki na mun kai. Maraba da ku. Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa lahiya lau. Ina kwanan ku. An taho lahiya. To malam na. Bismillah. Bismillah. Ladi. Ke ga Alhaji Kabiru ne nake miki magana wanda ya so ya aure Zainab. Oh, kai na. A iso lahiya. Lahiya lau muka zo ya lama. To ya gida. Lafiya kalau alhamdulillah. To baba da yake ka san kwanaki mai magana dangane da lamarin auren ga ka ce mu je mu ɗauki mataki da ya dace. To shi ne muka je muka yi shawarwari ga abin da muka bullo mun ga lamarin ko za a ci nasara. To Alhaji a wani mataki ka ɗauka? Wato baba matakin da nake shirin ɗoka biki ne na kamfani. Na gayyaci mutane da dama na gaggaya musu za a yi taro. Wato taron amma na ƙarya ne. Mun haɗa shi ne saboda muna so mu haɗa gadar zare saboda ai ma'anas taro. Amma in son samu ne muna son tarkon mu ya ci sai an gama tare da ƙanwar Zainab saboda za ta iya taka mai su wurin taron. To kai Alhaji menene Amina za ta yi daga cikin wannan taron? Yawwa ba. Dama ana so ne idan suka je tare wurin taron To in ko haka na. Ai ga magana ta shahi Amina. Sai a kirawo ta. Ai batun da za a yi gaban irin ta jiya. To Ladi, ki kira Amina. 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 Na'am. Zo ina yi gudanki. Assalamu Wa alaikum salam. Alhaji, ga ta nan ta zo. Duk abin da annan kai mata bayani ta ji a kunnanta. To da yake dai ban san sunan ki ba. Ai Amina na sunanta. Amina wani taimako ne na son ki mini.
wanda kuma idan kika yi za ki ci amfani shi. Dama taro ne zan hada wanda nake so za ki jawo Anas mijin antinki Zainat ya halarci wurin sabida akwai wani kazafi da nake son a yi mishi wanda zai zama sanadiyar ya saki antinki. A'udhu billahi. Mama, baba, ina jin abin da ke fitowa daga bakin shi kuka yadda aka kira ni. Amina kenan. Ai mu da daya muka yadda. Yanzu ke muka saurare. Ina mama, ni ne ba zan aikata wannan zunubin ba. Tabdi jam. Ai ko ke gama aikata shi. Ai wanga abu in ki shi. Za ki taimaki zuri'a shi gaba ɗai. Antinki za ta ji daɗi. Ke ko za ki ji daɗi. Mu kanmu da uwanki za mu ji daɗi. Ai baba, ita kyautar da zan mata ta da wance. Insha Allah idan ta aikata wannan abin zan ba ta kimanin naira miliyan 10. Miliyan 10? Alhaji miliyan 10? To mu na za ka ba mu. Mu na namu. Ha baba, bai kamata a ce kuɗi za su sanya, za su canza ra'ayinka da kake ƙoƙarin tuɗan mana gidanka kima ba. Ke, baki sai da duniya ta mai daga baba. Bari in faɗa miki Amina, muddin baki amince da abin da buƙatar da Alhaji ka yi ba, to ban yahe ma haihuwar da ni miki ba. Miliyan 10 halan wasa na. Wagga magana da kila da ta yi daidai. Ta yi. Amina, da fatan da kin amince. Kuma idan kin amince akwai wata mota da za a baki fara da kuma insha Allah idan kin tashi aure za a gina miki gida. Amina, ke ji abubuwan da ka gudana. Ke ji abubuwan da an ka shata. Me kice? Eh baba na amince, amma ku sani ba na yi bane don kuɗin shi ko don abin da ya bani, na yi ne don bisa gadon umarnin. Alhamdulillah Amina. Allah shi miki albarka. Yawwa Amina yariyar kirki. Na san ai zaki amince. Na san da galalura zaki amince min da ita. Allah shi miki albarka. Kuma baba insha Allah ku za ku tursa sa Anas zuwa wannan taron domin taron nan da sati ɗaya za a yi shi insha Allah. Alhaji, insha Allah za su halarci wannan taron. To baba mun za mu ko sai magana kuɗi za a ba ku miliyan 2 ko. To amma za a turo naku ga account ɗin ka ba ita tana da account ko a turo ga naka. A'a, ku tura inda kuka saba turawa. Kake da za a turo account ɗin ba. Mamun za mu ko. Allah ya karku lafiya. Kai lafiya. Nan ma 10,000 idan Alhaji abun 10,000 sai ya ce 10,000 miliyan 10. Amma dai wanga yaro duk inda yake dan bakin ciki na. Ladi me ana damuwa. Da ganin wannan yaro ke son dan bakin ciki na. Kila gidansu koro shi ma an gaji da shi. Assalamu alaikum masoya namu, wannan fim din namu da kuke kallo mai suna sai na aure ta shiri ne mai dogon zango mai fadakarwa da kaitarsuwa. Za ku iya bincika ta a YouTube channel mai suna Usama Sine Gumi a dole Litinin da karfe 8:30 na dare. In Allah ya so da za a dinga saka muku wannan fim din namu mai suna sai na aure ta da mai bukatar talla kuma zai iya kiran mu ta wannan number da take tafiya kan bidiyon mu a koda yaushe. Mun gode masoya. Yaya Anas mutum ne mai kirki kuma ba ruwan shi da yanci. Sai na aure ta shiri ne mai dogon zango, shiri ne wanda zai dinga fito muku a duk ranar Litinin da karfe 8:30 na dare. In Allah ya yarda ku nemi wannan shirin a YouTube channel mai suna Usama Sine Gumi. Malam Garba kenan. Ai ka san wannan yayan naka. Bye bye. Collaboration Zayyanu Garba dan wasa, labari Usman dan Arewa, tsara labari Usama Sine Gumi, Hassan Tulu, Abba Wakaye. Na so su bashi kashi, su fara bashi kashi wannan. An dai ka ba shi ko? Yan daba kamar na kukan kura. Ko mu daukan mataki ko fara game da dabari. Ta hanyar yin dadi. Sai na aure ta.
ba wasu yan daba wallahi. Kai rakanta anya ko kana da Muhammadiyya. Sai na aure ta. kai talaka mu talaka da sai na aure ta. Zainab ke kyauta kuma na daɗi ma da ke wallahi ke kyauta Allah shi miki albarka. Kada ku sake a baku labari sai na aure ta. Ana maganar yarinya ta ya aure yanzu ana son a bi hanyoyin da za a bi aka saki auren alaji ya aure ta ka zo kana wani magana wai Allah shi ba da Allah ka shiga wurin gaskiya ne. Darakta Hassan Tulu, Asis Darakta Abuwa Kai. Sai na aure ta. Ba da umarni Usama Senior Gumi. Editor Usama Senior Gumi. Location Manager Umar Lazumi. Talita muku wannan fim mai suna sai na aure ta. A kotu a nan ne za a gane gaskiya a gane ƙarya. Producer sai ya garba dan wasa Gumi duk a cikin shirin sai na aure ta. Kada ku saki a baku labari. Masana'antar Zayyano garba dan wasa Film Production ke gabatar muku da wannan fim mai suna sai na aure ta. Ku neme shi a YouTube channel mai suna Usama Senior Gumi.